Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. A masu da fatan kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da yau kuma barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu. Yau insha Allah a cikin wannan sabon bidiyo namu mun kawo muku sabon fim mai suna Guduma Sabon Salo, wanda mun kawo muku Guduma a baya mai suna Guduma kawai. To insha Allah jarumin ne dai sake maimaita Guduma wanda aka maida shi zuwa sabon salo kuma kamfanin Sultan ne suka ɗauki nauyin fassara ta. Wanda insha Allah idan ka bi mu daga farkon bidiyo zuwa ƙarshe za mu nuna maka yadda za ka kalla wannan bidiyo insha Allah ba tare da wata matsala ba. Yawwa za mu nuna maka yadda ake saka makullin sirri da kuma yadda ake bibiya duk tun daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda ake yi. Okay, za mu je cikin bidiyon nan kamar yadda aka saba. Misali ka buɗe ka YouTube ɗinka gashi kamar haka. Idan YouTube ɗinka ya buɗe ma wannan wuri za ka iske ya kawo maka wannan pejin. To a nan wasu za su ta kamar haka za a kallo. Saboda kasantar cewa wa'yansu a YouTube ne suka kalla Indiya, to ba su san wannan hanyar ba ta kalla Indiya. To insha Allah idan dai ka bi mu daga farkon bidiyo za mu nuna maka yadda za ka kalla. To idan ka buɗe wannan fuska za ta kamar haka. Ya za ka yi? Za ka zo gun nan da aka saka alamar description sai ka buɗe. To amma kamin mu buɗe description ɗin bidiyo idan baka yi mana subscribe ba idan yau ne farkon zuwan ka wannan YouTube namu ka daure Allah ka jure ka danna mana alamar subscribe a nan sannan kuma ka yi mana like ɗin bidiyo gashi kamar haka. Sannan idan ka tambaya ko kuma wani ƙarin bayani kana bar shi na akan comment insha Allah da muka gani za mu maka reply. To misali idan ka buɗe ɓangaren description zai baka wannan fuska. Idan ka maka wannan fuska zai kawo maka akwai wani link da za ka iske wani rubutu za ka iske blue kamar haka. Wato shine link and ratio wanda ke cikin description ɗin. To misali za mu ɗauki link ɗin da ke cikin description ɗin za mu buɗe gashi kamar haka. Muna buɗewa kai tsaye zai ɗauke mai kai mu zuwa cikin website. To wannan website ne namu idan ka buɗe gashi kamar haka. Kuma website ɗin muna ɗora mai wa'insu fina-finai da ba kwa samu a ciki. Misali idan ka zo akan Google Chrome kana yi search www.agulmawa.tv.com sai ka tura. Insha Allah za su kawo maka ita. Sannan idan ka buɗe gashi kamar haka zai kawo maka wannan wuri. To idan ya kawo maka wannan wuri za ka zo kusa da rubutun nan ka iske wani wuri da suka downloading now gashi wannan wuri. To anan za ka danna sai ka saka makullin sirri ɗin da zan baka nan ga. To amma ka yi wuce wannan wuri akwai masu bibiyar cakwakiya yau satin sa biyu da ban fitar da shi ba. Ga wanda suke bibiyar cakwakiya za ka zo ka rubuta cakwakiya gashi kamar haka. Kuna rubuta cakwakiya za ku rubuta na 13 ana ake ka rubuta cakwakiya na 13 gashi kamar haka sai ka tura. Kana turawa kai tsaye za ka maka da shi gashi kamar haka. Idan aka maka da shi gashi shine wannan. To za ka zo nan wurin da aka saka cakwakiya ɗin sunan daga an saka sai ka danna gashi kamar haka. Kana dannawa za ka zo ƙasan nan za ka iske nan ga mun ce maka ka ɗauki makullin sirri. Wannan shine gashi makullin sirri ɗin gashi ka ɗauki makullin sirri ɗin gashi a nan kana kwafo shi gashi kamar haka. Idan kuma gashi kamar haka za ka yi kwafi ka danna da downloading ɗin gashi kamar haka. Kana danna downloading za ka zo nan ka saka shi makullin sirrin ɗin cakwakiya kawai sai ka cire wannan alama gashi parenthesis ɗin da ke da shi. Ka cire shi gashi kamar haka kawai ka tura. Kana turawa zai buɗe maka sai ka kallo. To okay za mu dawo cikin fim ɗin namu wanda muke yi na asali wato wannan mai suna Guduma Sabon Salo. Yawwa misali za ka shiga cikin za ka yi ƙasan bidiyo gashi kamar haka. Ƙasan rubutun nan sai ka zo gashi wurin da aka saka downloading gashi now. Kana zuwa ka danna downloading ne gashi kamar haka. Kana okay kawai kai tsaye zai buɗe maka. Zai tambaye ka makullin sirri a nan ga. To makullin sirri ɗin shine zan baku a nan ga. Yawwa. Idan ka saurari makullin sirri ɗin zan baku a nan ga. To amma kafin faɗa maka makullin sirri muna tallata muku wani group WhatsApp da ake tura fina-finan Indiya Hausa sababbi kuma a cikin sa wanda insha Allah kamar kullum muna tura fina-finai iya bakin kokarin mu. Insha Allah idan ka shiga cikin group ɗin za ka dinga samun su. Muna tura fina-finai sababbi ingantattu a ciki ne. Duk wani fim da kuka ga mun posta hoton shi akan YouTube ko kuma mun tura muku da shi akan WhatsApp bangaren WhatsApp ko bangaren group insha Allah fina-finan da soyayyar sun fita ne. Insha Allah kuma za ku iya samun su a gunmu. To za ka zo nan ka saka makullin sirri ɗin ka gashi kamar haka. To makullin sirri ɗin shine za ka danna 9 8 7 6. Gashi nan za ka saka 9 8 7 6. To gashi masa misali idan ka saka gashi kamar haka ka tirben digit sun sai ka zo ka danna alama okay. Kana okay kai zai buɗe maka wannan wuri. Idan ya buɗe maka wannan wuri za ka zo nan inda aka saka downloading ɗin nan gashi kamar haka. Kana dannawa zai buɗe maka kai tsaye zuwa kan drive ɗinka. To idan kana buƙatar kuma ka yi magana akan WhatsApp ga namba na muka ajiye maka kuma za mu ajiye muku wasu nambobi guda 3 da ka ɗauka. To ruwan da dai maka sauƙi ita za ka ɗauka. To misali mu danna alama okay mu danna alama downloading. Muna danna downloading zai kawo mana email da ke kan wayar mu kai tsaye za mu wuce kai tsaye zuwa drive ɗin mu a nan ne za mu yi kallo. Misali zai buɗe mana wannan wuri ka ga riga da ya buɗe a nan. To misali nan kana buƙatar kai kallo kai tsaye sai ka danna alama ka kallo amma tunda na ga mutane ba sa buƙatar kallo kai tsaye sai fi son downloading za mu nuna muku yadda ake iya yin downloading. Ka danna alamar nan kana nan za ka zo nan inda aka saka alamar telecharge kai tsaye idan kana da insha Allah zai ka iya yin downloading ɗinsa akan wayarka. Misali za mu nuna muku
to gashi nan mun fara yin downloading ɗinsa. To mu ba za mu yi downloading ba saboda mun riga da mun kalle shi ba yau ba. To fim ɗin ya kai kamar wata 2 haka da fitarwa. To gashi nan idan ka duba anan zai fara yin downloading ne iya ƙarfin network ɗinka iya kuma saurin da zai iya yi ma. Kaga yanzu gashi kai tsaye ya fara yin downloading amma mu ba za mu iya yin downloading ba saboda mun kalla. To idan ba za ka downloading ba kawai ka danna annule kawai zai dawo baya. To masha Allah anan muka kawo ƙarshen wannan fim mai suna Guduma Sabon Salo, sai wani sabon fim idan Allah ya haɗa mu ina muku fatan alheri.